sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'u sararin gidan rediyo duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin gafarka mai gida na kowace ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamishi bakin karfe 2 zuwa karfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na gafarka mai gida. Tambayi wani mai suna magaji. Magaji ya rasu. A lokacin nan sai suka ce, to yanzu ba wanda ya san wannan labari? To a kai su gidan mai unguwa, cewa da mai gari. Yanzu da aka kai su a gidan mai gari ya zamna da su. Daga ina kuke? Daga birni muke. Me yake tafe da ku? Muna neman wasu kaburbura na mahaifanmu. Tun muna 'yan yara ƙanana, ma'ana cewa da wannan bata san mahaifanta ba. Tana da kimanin shekara 3 Allah ya mara mahaifanta a rasuwa, kuma aka ce anan ne. A lokacin aka fara tunawa. A lokacin nan shikenan sai aka kira wani da aka ce masa kwana ya ce na'am. Kana iya tuna wani lokaci wasu da suka yi hadari a nan wancan dan geben? A gaburburansu suna can ai, babu labarin su ai, wurin har ya shanye. A lokacin nan aka zo ce to kaga dai nan da nan su ne a inda aka binne su, wannan kaburbura ne namu na gari, amma dai su waɗannan mutane nan ne kusan gindin wannan gawan. Ina tuni wani ikon Allah, wannan mutumin mai suna kwana sai yake cewa wane ne ɗansu ko ‘yarsu a ciki. A lokacin nan sai shi Husaini yake cewa wannan ce ‘yarsu. Allahu akbar. Allah ji ka mamanki da babanki ya rasu ne da mamarki sosai. Hakikanin gaskiya hadari ne, amma hadarin da walakin gora cikin miya a ciki. A lokacin nan sai Husaini kim ya ce an shirya shi ne. Da aka shirya shi haka ta kasance, shine walakila nake ganin aka tafi da ke a gari. Mahaifinki sun rasu ne sanadiyar wata kiyayya wadda ta haɗu tsakaninsu da wani, ni ban iya tuna sunansa ba, amma dai kamar mudi. Faɗar wannan magana sai sa Husaini yana kallon matarsa tana kallon Husaini. A lokacin nan sai suke cewa kwana ce hakanan ne, ni ina da labarin cikakke, amma ku zo. Suka je suka zauna. A lokacin nan ya ɗauko su 'yan ajiya irin na mahaifinta da mahaifinta, ya ce wannan kayansu ne, ni na aje su a nan, da yarinyar a wurina take, amma mudi shi ya zo ya ɗauke ta. Ya ɗauke ta ya ce shi zai riƙe ta, saboda a wannan lokaci mahaifinki ya bar mota ɗaya da 'yan kayayyaki waɗanda ya yi amfani da su har da kuɗi, amma da yake mu ba 'yan uwansa ba ne, sai ce shi ɗan uwansa ne na jini, dole kuma a basa 'yarsa saboda 'yar ɗan uwansa ce. A lokacin nan gaba ɗaya Husaini da matarsa sai suka fara kuka mai ƙarfi. Kwana yake cewa me ya faru ne? A lokacin nan sai yake cewa bari dai, labari ne yake da tsawo, amma Allah ya saka maka da alkhairi, kuma na ji daɗin abin da ka faɗa mana. A ce kowane ne in yana so ya zo, ka sai irin mutanen nan na gida ba ruwansu, sai su faɗi gaskiya ɓaro-ɓaro saboda su ba munafukai ba ne. Yanzu a cikin wannan labari ma mu yanzu an tabbata da mudi shine ya sanadin mutuwar mahaifiyan mai suna Lariya, mabanta da mamarta, ashe mudi ne ya yi sanadiyar mutuwarsu.
kuma ya ɗauke lariya ya amshe ta daga hannun kwana da wasu 'yan kayayyaki da mota ya tafi wasu a birni. Ku ji irin abin da yake faruwa masu sauraronmu. A nan ne ya zo ya kafa rayuwarsa, sannan ya zo ɗaura abuta da mahaifin mai suna Husaini. Saboda a lokacin da ya zo, da yake ita duniya makaranta ce, wannan abin da yake da shi ya ƙare, sai da ya zo a birni ya zauna. A wannan mahaifin nan na Husaini yana shayi, shi yake ba sa shayi da burodi yana ci, shi yake ba sa wurin bacci. Yanzu rayuwa ta canza. Ku diba irin yadda abin yake kasancewa. Yanzu yarinyar ta san su wane ne iyayenta, ta san ina suka mutu, ta san meye dalilin mutuwarsu, ta samu. Shikenan ta ce haka ne, komai aka ce Mudi ya yi a kan mu, ai babu mamaki a ciki. Suka kwana a can washe gari ne suka dawo. Ko da suka dawo, Alhaji Kalto a gidan da ya koma, ko in ce etajikin da suke sama na 4, a can ne aka yi masa dukan tsiya, dukan da ya kai sa sai da ya galabaita. Wani irin duka ne? Dukan duka mari ne, ba duka a jiki, fuskarsa sai da ta kumbura. A lokacin nan in gaya maka sai da ya kai yana ihu. To, wa ma a can? Yanzu matarsa ta yi gadau-gadau, ta zo a gurinsa. Idan ta taba shi sai ya ƙara, in ta taba shi sai ya zabura. A lokacin nan shi kenan sai take cewa, kai mai gida, wannan sammun ina ga ya biyo mu. Yanzu kun ji fa, ana cewa matarsa babba kamar yadda ƙaramin matar ta faɗa ita ce ta yi masa sammu. Yanzu ta bar sammun a can, kuma yanzu ta ce sammun ya biyo su. Malam ka yarda da Allah kawai. Kai dai na ce ka yarda da Allah. Inda duka zan ɗan kame-kame, to kullum wahala na tare da kai. Yanzu a cikin wannan labari ma wusararmu, matan nan ta kira Dr. Badariya. Dr. ya zo iske mijinta a kumbure. Ya ce wa me ke faruwa ne? Can wancan lokaci haka, yanzu ma haka? A lokacin na ya ce masa, Alhaji ya ce na'am, ka dibi labarin nan, wannan al'amari ba na likita ba ne. A lokacin nan shi kenan ya kwashe shi ya kai sa likita, kancin ya je sun shiga, kuma abin sai ya fara soccewa ya dawo mutum, amma fa ya ji zafi sosai. Daga wannan lokaci sai ya zama komi nashi ya tsaya. Menene ya tsaya? Komi nashi na jikinsa bai yi masa aikin da yake so. Yanzu lokacin nan marece ya yi, sun dawo a gida. Ya yi wanka, yana so ya tafi, a malamin da ya taɓa faɗa masa gaskiya sai fara tuna shi. A lokacin nan shi kenan aka ce a nemi masana fa, wannan su dabaru ne aka yi, wannan matar ka ce kawai ta yi maka kulumboto. Haji ko? Kulumboto. Za mu iya cewa a cikin wannan littafi shi ne, da abina sunan labarin kenan. Yanzu mutunan ka ya ta yi wurin wanka, sai ga sashen jikinsa ya zuƙe. Wane ne? Shi ne mai suna Alhaji Kalto. Alhaji Kalto, saboda irin dukan da yake sha da marinsa, sai al'aurarsa ta shige ta zama 'yar ƙarama. Sai ya fara jin tsoro, hankalinsa ya tashi, duk ya ruɗe. A lokacin da yake kallon kansa, sai ke ce haba. A lokacin shi kenan ya fito daga cikin ɗakin da yake wanka. Matarsa ce mai suna Badariya take cewa, mai gida lafiya kake magana kai kadai haka? Ya ce haba, abin maganganu na samu dole in yi magana, lalle wannan matar ta kai shaƙiyya. A lokacin nan sai take ce, ba kama sani ba, tunda tana iya maka ɗan baka, har abada ba ka komawa mutum. Sai ce, ta yaki kasa haka? Ta ce aikin mata kenan.